Mamanmu tana yawan cewa cikin abubuwan da ke wahalar da Nasiba a rayuwa, azumi yana daga cikin shi. Ni ma a wani lokaci na so a ce da ina da hanyar da zan canza wani abu a rayuwana shine ba zan yi azumi ba. Saboda ni tun lokacin da na fara azumi ya zama na idan zan yi azumi ina fita hayyacina, ina yi kamar zan suma. Azumi yana mugun bani wahala. Da a farko idan ina azumi ina ramewa. Daga baya kuma sai ya zama na ko na yi azumin ba na ramewa sai ma in ci ƙiba. Kuma gashi azumin ya ta ban wahala daga farkon azumi har ƙarshen azumi har a gama. Shi yasa ko azumin nafila yana ban wahala. Amma kin san da cewa hakan ya canza yanzu. Yanzu ina yin azumi hankali na kwance, zan iya ɗaukan azumi ma in kai azumi in gama bara ma ka san ina azumi ba, ko da kuwa azumin nafila ne ko azumin ramako. Sannan azumin Ramadan ɗin da nake yi a ɗan shekarun nan da suka wuce ina yin su ne cikin sauƙi, ina jin yunwa. Amma irin yunwan da mutane ke ji ba wanda yake sa ni in fita hayyacina ba, har a ringa tunanin ai ulcer ne ai wani abu. Me yasa haka? Saboda na yi amfani da wasu hanyoyi. Wa'innan hanyoyin ba wasu wahala gare su ba, wa'innan hanyoyin masu mugun sauƙi ne, saboda abu ne kawai na sauya abincin da zaki ci lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Shi yasa na fito muku da wannan program ɗin mai suna Is Ramadan with Nurse Al-Amin. Wato a sauƙaƙa azumin watan Ramadan tare da Nurse Al-Amin. Wannan program ɗin na faɗa za mu fara yin shi ne kafin lokacin Ramadan. Za mu fara yin shi ne 1 ga watan Ramadan. Idan za ki shiga wannan program ɗin na Is Ramadan with Nurse Al-Amin, kawai abin da kike buƙata shine za ki biya kuɗi. Kun sani za a yi rajista. Saboda wannan abin da za mu yi na sati 4 ne, wato tun daga farkon azumi zuwa ƙarshen azumi. Idan kika yi rajista na wannan program ɗin na Is Ramadan with Nurse Al-Amin, za ki samu abin da ake ce ma what to eat, list of what to eat and what not to eat. Wato akwai list, akwai abinciccikan da za a ce yau za ki daina cin su, sannan ga waɗanda za ki ringa ci lokacin Ramadan ɗin. Sannan abu na biyu shine za ki samu customized meal plan. Wato za ki samu timetable ne na abinci wanda za ki kalla yau in na tashi da safe. Wannan timetable ɗin ba dole sai kin bi shi yanda yake ba, amma dai za mu sauƙaƙa miki at least idan ka kalli timetable ɗin nan, oh ashe zan iya haɗa wannan da wannan, shi ma za ki samu. Sannan abu na gaba da za ki samu, akwai wasu tea kala-kalan tea na gargajiya masu daɗi wanda idan kika sha su za su taimaka miki Ramadan ɗinki ya zo a sauƙaƙe, kuma ba za ki ji yunwa ba, za a faɗa miki shi ma. Sannan abu na gaba da za a faɗa miki shine akwai juices. Maimakon idan kika sha ruwa ki ɗauko fantan ki da Coca-Cola ko kaza ki sha, za a faɗa miki natural juices da za ki amfani da su. Sannan bayan wannan idan kina da wani matsala za ki iya consulting ɗina na kwana 3 kafin mu fara wannan program ɗin. Kin fahimci me nake cewa? Na farko za a saki samu list of what to eat and what not to eat, abin da zaki ci da wanda ba za ki ci ba. Na biyu akwai customized meal plan da za a baki. Na uku akwai kala-kalan tea da za a baki. Sannan na 4 akwai kala-kalan juices da za a baki wanda za ki yi. Sannan abu na 5 shine za ki iya consulting ɗina na kwana 3 kafin fara wannan program ɗin. Na tabbata dukanku yanzu kun shirya kuna ganin yaya zan yi in shiga wannan program da sauransu. Kwantar da hankalinki, ga group link nan zan saka a bio ɗina. Idan ka je bio ɗina, idan ka danna wannan link tree ɗin za ki ga group link ɗin. Idan kika shiga za ki shiga ki joining group ɗin. So a group ɗin zan tura account number, zan tura nawa ne za a yi register da komai shi. Kar ki bari Ramadan ya baki wahala wannan Ramadan ɗin. Kar ki bari ki sha wahalan azumin watan Ramadan wannan Ramadan ɗin. Ki tabbata kin yi joining program ɗin Is Ramadan with Nurse Al-Amin.